Imam Yakubu. Ina taya 'yan uwana maza da mata da muka graduation murna. Ubangiji Allah ya sa mu fara lafiya mu gama lafiya. Sannan kuma ina yi wa monita ɗin mu addu'a Ubangiji Allah ya ji ganshi Allah ya gafarta. Bisalam. Kamis Abubakar. Ina matuƙar farin ciki da godiya ga dukkan Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ba mu ikon gama wannan makarantar lafiya. Allah Ubangiji ya ba mu kyakkyawar result. Ina roƙon afuwan mutane wanda muka wa laifi Allah ya yafe mana, wanda muke wa ya yafe mana. Assalamu alaikum. Da farko dai sunana Aminu Muttaka Nasiru gobe shekara a lafiya. Gaskiya dai muna miƙa godiyarmu ga Allah maɗaukakin sarki da Allah ya kano na wannan ranar graduation. Muna ƙara godiya ga Allah, Allah ya sa karatun mu albarka, Allah ya albarkanci karatun mu, sannan kuma Allah ya sa mu ɗaure da zumunci, miƙe zumunci gaba ɗaya. Assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Shafi'u daga Department na English Hausa. Ina matuƙar farin ciki ga wannan rana ta mu ta graduation. Alhamdulillah, Allah nuna mana ranar da za mu samu aiki da wannan certificate din namu. Speaking from respect. Okay. Sannan akwai monitor wanda Allah ya masa rasuwa, Kamal Alƙali, Allah ya kansa, Allah ya masa rahama. Amin. Ko sunana Fahad Musa Kunya. Ina murna da yin wannan graduate da zamu kammala wannan karatu namu na NCE. Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa domin Allah ne wannan karatu namu. Allah Ubangiji kuma ya amfana mana shi. Allah ya sa zai mana amfani a kowane hanya na. Allah Ubangiji sauran 'yan baya muna musu fata Allah ba su ya ta musu ma. I'm very grateful and grateful to the Almighty Allah who give us life to succeed. And Allah, you know, and the good society and the rest of the Hayat. In the name of Allah, we trust Him, nothing or nothing, no one in heaven has ability to cause harms, and was the all seeing, the all knowing. Alhamdulillah. Allah mun gode ma da ka nuna mana wannan rana. Ubangiji Allah ka sa mu amfani wannan karatu. Ubangiji Allah, Ubangiji azurta mu da ilimi mai albarka. Ubangiji Allah ya bani baya kuma sa'a, kuma Ubangiji Allah ya kare mu daga sharrin ilimi irin wannan. Mun gode Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Uzairu Isa Shaibu da aka kira na da inkiya Uzi. Ina Allah subhanahu wa ta'ala da ya sa muka kawo ƙarshe a wannan makaranta ta Sa'adat Rimi College of Education. Yau muke graduation. Ina fata Allah ya sa kowa ya fito da sakamakonsa lafiya, ba wanda yake da wani matsala. Allah kuma ya yi wa shi wannan shugaba namu wato Kamal, wanda Allah ya mai rasuwa, Allah ya ci kansa, Allah ya gafarta mai, Allah ya sa ya cika da imani. Assalamu alaikum. My name is Yusuf Ladan. I'm very happy today. I have completed my NCE program from Sa'adat Rimi College of Education. My special thanks to Almighty Allah and my dear parents. Thank you so much. Assalamu alaikum. Sunana Nasiba Muhammad Inuwa. Ina farin ciki da wannan rana da muka graduation. Allah ya sa albarka. Allah ya sa iya ƙarshen mu kenan. Allah ya tabbatar mana da alheri a rayuwar mu. Wannan abu muna farin ciki sosai. Allah ya ƙara mana kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sunana Hadiza Malami Sharu. Mun gode Allah da ya bamu wannan rana ta kammala karatu. Allah ya sa mu kammala a sa'a. Allah ya raba mu da malaman mu lafiya. Allah ya bamu sa'a ta kaddara. Assalamu alaikum. Sunana Fatima Hamza Dambora. Godiya ga kusani da Timsa. Ina godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sa muka gama college lafiya. Muka yi komin shekara 3 a banza ba. Muka yi lafiya. Allah ubangiji ya bamu sa'a. Ya sa mu Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. I am Ruqayyat Abdulsalam Sani. I'm here today and I would like to graduate myself as an NCE. I would like to thank Almighty God. He gave me the opportunity that I had to finish all my NCE. So thank you very much. I had to thank my mother when she gave me all her responsibilities about my studies. Thank you very much, my dear mother. Thanks, schoolmates, my dear students. Thank you very much. Yau ce rana ta farin ciki, ranar da muke graduation a wannan
makaranta Musa Education. Sunana Musa Yusuf, ana min lakabi da Musa Skola. A wannan makaranta ina farin ciki da wannan rana. Ina matukar farin cikin da ba zai iya misaltuwa ba. Alhamdulillah Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah Ubangiji ya sa albarka a cikin karatunmu ga baki daya da ƴan uwanmu da kowa abokan arziki kowa da kowa. Ubangiji Allah Ubangiji ya sa result din mai fita a lokacin da muke bukata. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Da farko dai sunana Umar Ismail Umar, ga wanda aka fi sani da Queen. Da farko dai ba abin da za mu ce wa Allah subhanahu wataala sai dai mu gode mana, domin ya nuna mana wannan rana cike da ɗimbin tarihi da kuma farin ciki. Muna godiya sosai, muna kuma fatan Allah Ubangiji ya dafa mana, ya ba mu sa abin da muka karanta, Allah albarkace shi, Allah ya taimake mu, Allah ya fitar mana da sakamakon mu lafiya. Duk wanda suke da matsala Allah ya fitar da su, wanda suke a kwanciya gida ba su da lafiya Allah ya ba su lafiya, wanda ba su da ikon zuwa makaranta suna son zuwa makaranta Allah ya ba su ikon zuwa, Allah ya yassare mana, Allah ya karfa mana asiri. Daga ƙarshe kuma ina son yi gabatar da ta'aziyya ta shugaba jagora na gari monitor wanda Allah ya karɓi rayuwar shi kamun mu karasa makarantar nan. Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ƙarshen wahala kenan, Allah ya sa can tafi masa. First of all, my name is Nazibinu Muhammad, and then I am graduated from 27 December day. Inshallah, I am very happy because of that graduation. May Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala protect, guide and bless us. Amen. Protect and what we have learned. Amen. Yes. I just would like to express my limitless gratitude to Almighty God for giving me a chance to witness the end of my NCE program, English units. And I will just express my gratitude for the contributions and achievements of those my colleagues who helped me throughout the success, and especially my parents. Without their support, I will fail accordingly. Thank you very much. Thank you very much. And I wish you all the best. And God bless our certificate. Thank you very much. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Suna na Bani Abdullahi Ibrahim ya Musa. Ina mana fatan alkhairi da wannan rana da muke final paper. Allah Ubangiji ya sa an yi asa, Allah ya sa babu wani wanda zai zama. Allah ya sa kowa da ya gama ya karɓi zallin shi da wuri kuma a samu aiki da wuri. Allah ya ba mu nasara har ƙarshen rayuwar. Ina mana fatan alkhairi. In the name of Allah, the beneficent, the most merciful, all glory be to Him. He the one who makes the night and day to shine, and made the sign of night to pass away by His will. He begets not, nor is He begotten. Any respect and the respectful respect be to our respected Prophet Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, his family and his companion, and all those people who follow his path in goodness till to the day of resurrection. Bayan haka, ‘yan uwa na musulmai a ɗalibai, ina farin cikin wannan rana ta graduation ɗinmu. Sannan zan yi amfani da wannan dama in ce duk wanda na yi wa laifi da fatan ya yafe mun, sannan kuma ni ma duk wanda ya mun laifi na yafe masa. Zan yi amfani da wannan dama kuma in ce Allah ya ji kan monita Kamalu, Allah ya kyautata makwancinsa, mu kuma idan tamu ta zo Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Ni ne dai kamar wanda kuka sani, Musa Abdullahi Sani, wanda aka fi sani da Musan Alibet. Bisalam. Assalamu alaikum. Sunana Mardiya Abdullahi Sale. Ina matukar farin ciki da Allah ya nuna mana wannan rana ta gama NCE da muke. Allah ya Ubangiji ka sa. Ina farin ciki da wannan rana, Allah ya maimaita mana a digiri. Mutan da kansa Allah ya ji kansa, Allah ya sa aljanna ce mu kuma in ta mu tazo Allah ya sa mu cika da kyau da imani.